yawa ina bada samari shawara da zarar ka je ta fara maka yanga tana kada maka kai ta nuna fa bata da lokacin ka kace Allah ya bada sa'a ka je ka jira wacce ta dace da kai li kulli saqitatin laqita duk wani abun tsuntuwa akwai mai tsuntar sa yanzu in wani yazo wucewa ya ga naira 10 a hanya ba zai tsaya dauka ba dan ka fa karfin 10 amma yaro ya tsinci 10 to a ranar mahaifiyarsa ma sai ta gane yana cikin farin ciki saboda ya tsinci naira 10